wallahi Allah inda raken ne ya zo na ƙarshe ba wani shegen da zai sha raken nan na rantse da Allah akan raken nan yau a garin nan sai dai a mutu kowane shege da ya zo in san mai rake in san mai akan raken nan fa ni fa yau sai dai a mutu kawai. Oga ku so nake ba wanda muka haida in ba za a yi kowa da ni ba sai na kai ni na san amma mutanen nan da suke zuwa wai da gire mun ba can ba wasu zuwa ana mana ta tariya tarin dire da Allah kai yo ba ku ba wannan yaron malam na allanka a tambaya ma ba a tambaya ta dan ubanka ba ka san zuwa da allo dan iska malam ya ka buga ba guduwa ya kai kenan zan sa daga maka dan ubanka dan basi ina ta allanka ke dan ubanka ya bushe me yasa ba ka ko ba yayi kai bai sa baka sai ya tilla maka wannan rubutu zaka kusan wata daya amma baka sai Allah za ka laba za ka Muje isa. Wayo.